sallama tare da jinjina gare kuma abota kallon wasan damban gargajiya dake fadin kasar mu ta Gado musamman bangaren yankin Arewa ko Sarki Arewa sai mai sallah Jamus fata kasa babbaku iyalan mamma fada ko Dambe ko akwana bayan kanta kowa ya iya gare kokuya da kudawan gabar Dambe iyalai na Jafar kura kai har ma da gurma da yan nagada tabbas tarihin Dambe a duniya ba zai cika ba dole sai ka sako da Arewa tawan gabar Dambe musamman irin jaruman maza da suka buga aka buge su a bangaren yankin Arewa waɗanda burin su a kullum su sanya magoya bayan Arewa a cikin farin ciki ta inda suka rinka gurmaya da maza irin na da kamar su Alizuma dan Yabo na dutsen mari da Kasim mai kasa Jafar kura da dai sauransu batu ake akan shagon Amadi mai Dambe waɗanda lokacin shi babu gagarare ya buwaya ya hana abuwaya lalle shagon Amadi ya rade yana faranta magoya bayan Arewa zuciya tare da faranta masa rai tun fil azal tabbas lokaci yayi da za ku faranta wa shagon Amadi rai duba da yanda sarkin masu harkar wasan damban gargajiya na kasan nan ya sanya masa aju wanda za a yi ranar Lahadi 7 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki a filin wasan damban gargajiya na Ado Bayar Square da ke unguwar sabon garin jihar Kano wanda manyan yan Dambe kudu da Arewa da gurma da za su sadarta a watan mamman ta wagga sama na hanya ku dai ku yi tururuwa domin zuwa gidan wasan damban gargajiya na Ado Bayar Square 7 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki gidan wasan damban gargajiya na Ado Bayar Square da ke unguwar sabon garin jihar Kano Allah ya bada ikon zuwa amin summa amin.